a takaice dai Tinubu ya min waya kashe gari da daddare ya min waya ya ce gashi yana Ingila ya ji an ce na ciki karban appointment ɗinsa. na ce saboda baka faɗa min abin da za ka yi wa Arewa ba. Sai ya ce min yana Ingila ya siyo min ticket in zo. Na ce masa a'a ina da kuɗin ticket ina, na ɗauki jirgi na biya kuɗin ticket ina kashe gari na je na same shi a Ingila, amma sun kama min hotel wannan magana ta gaskiya. To shikenan da na je na zauna da shi na isa Ingila kashe gari da safe, na je na zauna da shi abin da na fara tambayarsa da ya fara roƙona dan Allah dan Annabi, in the name of Allah, haka ya dinga ce min in the name of Allah please Hajiya, in the name of Allah, wai in yi haƙuri dan Allah. Ni kuma ba na so in izgili in karɓi appointment ɗinsa. Sai na ce ni ban damu ba, ka daina haɗa da Allah, amma me za ka yi mana a Arewa? Ya kalle na tsabar ido na ya ce babu abin da zan muku. Na ce kana nufin baka san halin da muke ciki a Arewa ba, ga rashin tsaro, ga 'ya'yanmu suna ta gararan ba, almajirai, ga tattalin arzikinmu, ga rufe boda, ga waye. Sai ya ce ya sani, amma in ina so ya saka. Sai na ce kai yanzu za ka yi takarar shugaban ƙasa ba ka da blueprint ma da abin da za ka yi wa ƙasa? Sai ya ce min ba shi da shi, abin da isa zai da yi manifesto, amma abin da isa shi ba zai yi blueprint ba. Harkar tsaro wane ne, aikin ga sai a kashe ni, haka ya ce min. Na ce wa zai kashe ka? Aikin ga cewar in na ce zan gyara soja, zan gyara 'yan sanda, ai sai su kashe ni ma kafin lokacin. Saboda haka ni in ba na ci zaɓe ba zan yi wani tsari ma ƙasa ba, haka ya ce min. Ba ma zai yi wa ƙasar tsari ba, sai ya ci zaɓe. Sai muka yarjejeniya da shi akan cewa za mu kawo masa tsarin bukatun Arewa. Na je duka tsakanina da zama da shi da lokacin da na kawo tsarin bai fi kwana 5 ba, amma da har yau rana irin ta gobe ba a sake yarda na ga Asuwaji ba a karɓi wannan tsarin da na kawo ba. Fadawa suka tare. To shi Ibrahim Masari shi ne daman yake iso zuwa gurin Asuwaji. Shi ne sarkin gida ke. Shi ne sarkin gida. Ai daman shi har an bashi wannan sarautar ma. Na'am. To saboda haka daga baya da naga abin ganin Asuwajin ya gagara sai ne masa waya. Sai na ce to gashi fa tsarin da na kawo na Arewa. Sai ya ce ranke daɗe dan Allah ki yi haƙuri, an wuce wajen. Yan Rufa'i ya zo ya ce Arewa ba ta da buƙatar komai sai state police, saboda haka magana state police aka saka. To ka gani tun daga lokacin sai na ja gefe na tsaya. 'Yan siyasa Arewa su ne suka ƙi mu zauna mu fito da matsaya, ba wanda ban je na samu ba a cikinsu, waɗanda suke cikin APC, waɗanda na san suna da ƙima a idan mutane, babu wanda ban zauna da shi ba. Sai da na yi wata 3 ina bin ɗaya bayan ɗaya da ku zo gafi abin da Asuwaji ya ce, gafi abin da ya ce ba shi da komai da Arewa, ku zo mu zauna mu ba shi bukatun Arewa. Suka ki, wata na 3 ina bin su. Sannan kuma akwai waɗanda suke 'yan siyasa amma dai ba fitattu ba, amma suna siyasar. Waɗannan sun kira ni mitin, na zo muka zauna da su. Sai nake tambayar su, na ce dan Allah dan Annabi ku faɗa min dalilin da isa za mu yi Asuwaju. Na ce mu ji tsoron Allah, dukkaninmu nan musulmi ne. Sai aka samu wani dattijo, da farko duk suka yi shiru, ba wanda ya ce komai. Sai aka samu wani dattijo mutumin kirki sai ya ɗaga hannu. Sai na ce to ranka ya daɗe menene dalilin yin Asuwaji? Ya ce min aljihunmu. Saboda haka duk wani ɗan Arewa, kowaye shi ne maka wannan, kowaye shi ya san a halin da Arewa take ciki, a halin da Najeriya take ciki, ba zai yiwu ka ba wa Asuwaji commander in chief ya zama shine hafsan sojoji da 'yan sandan Najeriya ba. Kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, kowa ya yarda da wannan. Amma saboda kuɗi, wanda duka tambaya zai ce na karɓi kuɗinsa, ko kuma akwai abin da zan samu. Tun daga ma kan ɗauko shi a matsayin ɗan takarar, ayuya aka yi aka ɗauko shi. Ai gwamnonin Arewa waɗanda su suka fi kowa katsar Arewa, waɗanda ba su da kowa a zuciyarsu, ba Arewa ba jihohinsu, duk sun sai kawunansu, sai kansu, sai 'ya'yansu. Shi isa zaka ga cewar dukkaninsu, kusan dukkaninsu in ba su a takara to 'ya'yansu suna takara.